kyau da alawoyi. Don ɗaukar kaya ya aro jaki daga wajen kawunsa. Sai dai wannan jaki yana da wata ɗabi'a ta tsayawa da kwanciya a tsakiyar tafiya. Wasu lokuta sai kawai jakin nan ya ƙi motsawa. Sai kaga Kofi ya tsaya cikin jeji yana neman sulhu da jaki, yana roƙon jaki, don Allah Kwame, zan ƙara maka ciyawa in mun koma gida. Kaɗan daure kaɗan motsa. Wata rana Kofi ya yanke shawarar fara siyar da ganga. Sai ya shiga kasuwa don sayan gangar da zai sayar. Ya ga wani dattijo mai karkatacciyar hula da ganga mai kyau gabansa ta sayarwa. Sai ko ya fara tayawa. Jaka 100 ne kuɗinta, dattijon ya ce. Jaka 100? Kofi ya maimaita cikin nuna mamaki. Ka san manyan doya nawa kuɗin nan za su iya saya? A'a. Wannan ganga na san ba ta buga kanta kuma ba ta rera waka da kanta, don haka kuɗin sun yi yawa. Kofi ya ce, zan dai baka jaka 50. Ya faɗi ya koma gefe ya kame.